Maliya, kwana da yawa, saga ya kuke? Kwana biyu. Gari ya cuta ko? Wallahi wani ne ya saka kima a hanya yanzu nan. A duba mana yi mana tsintuwa. kai. Akwai na za mu raɗe yanzu ne. Haka ma waya fa. Alright Allah. Gaskiya ai. Wayan mata ki ɗauka. Wai da kutsin ta ce? Wallahi. Wai da kai iya ne, ko aikin take. Hello? Ba.